kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku cikin wannan shiri namu mai suna sana'a sutura ce. Shirin sana'a sutura ce shiri ne da zai dinga zo muku duk mako a ranar Asabar da misalin karfe 8:30 na dare, tare da ni Abubakar Lecturer daga nan Alfaus TV. Shirin zai yi duba ne akan hanyoyi da za a bi wajen samu sana'a ko abin yi na dogaro da kai, muhimmancin yin sana'a da kuma hanyoyin da za a inganta su. A wannan zamani da muke ciki, akwai buƙatar duk wani matashi ya nemo wa kansa sana'a. Hanyoyin neman sana'a suna da tarin yawa, amma bari mu bada guda ɗaya daga ciki. Abu na farko da ake duba da shi wajen samu sana'a shine matsala. Idan na ce matsala, ina nufin matsala wato wata matsala wadda take damun al'umma, kai kuma kake da hanyar magance musu. Misali, ka tashi da safe a gida za ka yi wanka, sai baka samu ruwan da za ka yi wanka ba, saboda haka sai ka fita neman ruwa amma baka samu ba. Ka je za ka siyo da kuɗinka ma baka samu ba, saboda haka za ka dawo ka nemi wata hanya, ko kuma ka samu ruwan amma ka sha wahala kafin ka samu. Saboda haka wannan matsala ce, kuma ba kai kaɗai take damu ba. Sai kai amfani da wannan matsala domin ka magance wa duk waɗanda wannan matsalar take damu. Ka magance musu matsala, kai kuma ka samu abin yi. Ina nufin ka fara sana'ar siyar da wannan ruwan a cikin unguwarku ko layinku. Na tabbata wannan matsala ta zama maka hanyar samun ka. Akwai sana'o'in da suke buƙatar jari, akwai waɗanda ba sa buƙatar jari. Wani bawan Allah a wata ƙasa ya kasance ba shi da sana'a kuma ba shi da kuɗi, saboda haka yana neman abin yi. Kawai ran nan sai ya zo wucewa, sai ya ga mutane a layi sun taru sun je, sai ya zo ya tambaya me ake yi. Aka faɗa mishi cewar sun zo ne sun tsari layi akan za su siyi wani abu. Saboda haka da ya ga cewar wayannan mutanen akwai masu uzura a cikinsu, sai ya ba da shela cewa duk mai buƙatar a hau masa layi, ma'ana a tsaron masa layi, to zai tsaron masa layi, ya je abin da zai yi ya dawo. In layi ya zo kan shi, sai ya fita ya ba shi ya shiga, in ya so shi kuma sai ya biya shi. Sai ya fara wannan ana biyan shi. Tafi har sai da ta kai wannan mutumin ya samu damar buɗe kamfani mai zaman kansa. Ya ɗauki ma'aikata wanda aikinsu kawai su je su hau layi su tsarawa mutane, su kuma su biya su. Donin hanyoyi ne da dama waɗanda akan bi wajen neman sana'a. Kuma hatta jarin da muka yi magana cewa akwai sana'o'in da suke buƙatar jari, akwai waɗanda ba sa buƙata. Neman jari shi ma wannan hanya ce mai sauƙi, musamman a wannan zamani. Akwai hanyoyi da yawa da mutum zai bi wajen nemo kansa jari, su ma za mu yi bayaninsu a shirye-shiryenmu na gaba. Amma a nan ina so in jaddada mana cewa sana'a na da muhimmanci. Shi ya sa ma muka kira sunan shirin sana'a sutura ce, domin tabbas sutura ce za ta kare ka daga wulakanci, kuma sana'a ka babbar rigarka. Saboda haka mu tashi mu nemi sana'a, mu kuma koyi sana'a, musamman ma a wannan zamani da muke ciki na ƙarni na 21. Ba zai yiwu a ce mutum ya rasa sana'a ba, sai dai idan shi ne ba zai yi ba, ko kuma sana'ar da yake so ya yi ba ta samu ba. Amma da rarrafe yaro kan tashi, saboda haka kada ka raina sana'a. Ka yi sana'a don ka tsare wa kanka kima da mutunci. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa.